warene abdihi a cikin wannan ayar wa annahu lamma qama abdullahi wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada warene abdullahi a cikin wannan ayar wa'lamu annama garimtum min shay'in fa anna lillahi kumsahu wa lil rasuli wa li dhil qurba fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakini wa binis sabil in kuntum amantum billahi wa ma anzala yawa kazo wa ma wai tambaya nan gurin da aka ce wa ma anzalna ala abdina akan wa ake magana akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk inda za a ba annabi daraja da bawan Allah ake kiran shi wannan ya rage wa annabi daraja bai rage wa annabi daraja ba duk duniya ba mai daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mutane babu kamar shi a aljanu babu kamar shi a mala'ikun Allah babu kamar shi duk halitta Allah ba mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a tara mu duk taron masallacin nan bamu kai darajar ya tsade na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam amma ya kai Allah ya san abinda Allah ya sani duka bai sani ba duk abinda kaga ya sani wa ya sanar da shi Allah shine wanda ya sanar da shi kenan wane ne masanin gaibin Allah ne masanin gaibi alaramma ka je suratul a'rafi Allah ya fada wa annabi wata magana ya gaya wa mutanen duniya kuma ya gaya musu yace qul la amliku li nafsi قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون الله يتي قل كفر موسى يا كان النبي محمد صلى الله عليه وسلم لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله بين إيا ملكا وكينا أمباني كو إن توري وكينا شوتر واسي أبن دا الله يقرام الله يتي النبي يقيا ومتانا الدنيا النبي يفدا كو بفدا با annabi ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba da a ce na san gaibi ina da ilimin gaibi lastaksartu min alkhairi da na kara wa kaina alkhairi wa ma masani su da kuma wata cuta dai bata isa ta shafe ni ba yau in ka san ka bi wannan hanyar mai mashin zai ture ka ko wani dan golf ba sai ka fasa ba ka sake hanya to amma da yake baka sani ba fa sai ka je ta rutsa da kai akwai mutumin da zai zo airport yana so zai shiga jirgi a ce jirgi ya cika ya lallabi wani ya kara mai kudi ya sayar masa da ticket dan sauri yake yi ya shiga jirgin jirgin ya kulikuli rake a sararin samaniya ya saya wa kansa ticket na tafiya lahira bai sani ba yau da ya sani jirgin zai accident a hanya ko ya biya ba sai ya fasa ya karbi kudin shi ba in aka ce ba za a bashi kudin ba mai ce na yafe muku a zauna lafiya bai fi mashi sauki ba to amma saboda bai yi me ba bai sani ba na'am ayar da suke kafa hujja da ita shine Allah madaukin sarki ya ce alimul ghaibi fala yuzhiru alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada Allah ya ce alimul ghaibi Allah shine masanin ghaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada Allah bai bayyana da gaibin shi ga kowa ba sai Allah ya ce illa man irtada min rasulin sai dai wanda Allah ya yarda da shi daga cikin manzanni yakan sanar da shi ilimin gaibi sai su ce to ai gashi aya ta ce annabi ya san gaibi na'am ba su san ayar a cikin ta mata ka da su ba domin Allah ya ce illa man irtada min rasulin ko sai dai wanda Allah madaukin sarki ya ga dama daga cikin manzanni ya sanar da shi gaibi to manzan kamin a sanar da shi gaibin ya san shi tambaya ta farko kenan
bai san shi ba, sai da waye sanar da shi? To shi Allah waye sanar da shi? Shi babu wanda ya sanar da shi ko? Na'am. Yanzu abin da ya sanar da wannan manzo, manzon ya san wannan. Sauran abubuwan da bai sanar da manzon ba, manzon ya san su? Bai san su ba. Kenan ashe manzon bai san me ba? Bai san gaibi ba. Wannan abin da aka sanar da manzo, daga ran da aka sanar da manzon, manzon zai sanar da al'umma duniya ko ba zai sanar da ita ba? Zai sanar da ita. Kenan wannan abin daga nan shi kuma ya zama ba gaibi ba. Ya zama ba me ba? Yana gaibi ne sanda Allah shi kadai ya san shi, ba wanda ya san shi. Yayin da Allah ya sanar da annabi, to yanzu abin ya fita daga gaibi. Saboda shi ma annabi in an gaya masa zai boye ne ko zai fada wa al'umma? Domin idan da wannan zai kafa hujja, to sai mu ce kowa ya san gaibi. Ni ma na san gaibi, Alaran mama ya sani, Malam Jafaru ya sani, ya sani, kowa ma ya san gaibi kenan. Kun san menene hujja ta? Da Allah madaukin sarki ya bada tarihin wasu annabawa a Qur'ani mai girma, sai Allah ya ce tilka min anba'il gaibi. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayhi. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka.